Serve to the night to the millions. China zo ku banna kara gare ku zalin sara raina ku kar afara ai akwai alƙawari tsakani na da ku a babu wanda zai raba ni da ku every day da safe in na tashi zan yi godiya ga rabbana ubangijin da shi ya hada ni da ku matan kasan Niger akwai amara sun yi kulliya sun yi kyau cikin lumara ku kansu farare sun iya saka tozali su baka giriki mai dadi ne cokali ka cika koshin kai ta nishi ka kasa tashi da daddaren su kai ka wasa na dandali matan ya mai da agaras da tallaberi wallahi na duba kyawun kuma da banne babu alamar muni gunku ko kadan ne malam smoke yace na gaishe ku na kara yana zaune Nigeria ni ina da shi a can ne ashe shugaban kasar Niger adali ne to kai ashe malami ne kai kawai kuban zuma na lasa wasan nan dole za a sani ko a fasa din Kano akwai gurasa boci kuma sai da maza da damuna ake ruwan sama agogo aikin shi ya rike lokaci mara dikebi na ku ne abincin ku ne zanu zo na ci abincin ku ne zanu zo na ci usina zo na fara gaishe ku ne na kara yan matan Niger kanku yau dole ne asara ana fadin halin ku ba ku yin fitsara ai sai ku ji batuna na fada a zuciya na ba mai juya muku baya kin ado ai sai da kaya da abin abili me yana yin misali matan Niger sun hadu da hankali da kirki kin ka je garin ba su barin ka sai da kirki akan yi sana ce malam smoke ka ba su maki na ga no fara oboy na je ina ta raki duk din na da kyau ai hakan ya sa ni shauki cikina na famar rawa kamar zan yayi Self-tabulate to the millions.